'yan arewa ku tashi mu miƙe 'yan arewa. Idan aka tambaye ni wai menene asalin arewa, farko kishin arewa, al'adar 'yan arewa, kabilar 'yan arewa, addinin 'yan arewa, kimar 'yan arewa. Muna kishin arewa, kun ga muna kaunar arewa. Gidana gyara gidan yafe, a ba mu kuɗi ai mana barazana. Ilahu ka kare gidana don hasken ma'aiki, ka ƙaran kwarjini da kima kafin in buɗe baki. Kamin da faɗi idan na shigo taro duka ai ta ɗauki, magauta na suka saye min komai domin ma'aiki. Gidana ne na leƙa na hango matsaloli da dama, nake so ne bayani mu tashi mu gyara 'yan arewa. Ku ga mai ɗinkin sakaina ya koma ɗinka kaya, duba mai kamun barewa ya ganta na ta buya. Mu da kanmu muke kiyayya ga juna, lallai mun ci baya. Kali iyayenmu na yanzu ma'ana manyan arewa, su yi banza da arewa, ba sa kishin arewa. Sun faɗa za a je su sun shiru akan arewa. Damuwarsu kawai kuɗi sun sai da kimar arewa. Dubi iyayenmu na daure sun taimaki al'ummarsu, Sa'amadu Bello Sokoto, Sardauna akwai zumunci, Sa'adu Zungur na sashi, ta bawa Balewa Bauchi. Ku duba Mudi Sifikin da Malam Aminu Kano halarci, Tankwaya ka sai na sashi, 'yan gwagwarmaya sun karamci. Janaral Sani Abacha zo kan Umar Musa, za mu ci gero da dawa, akuya kwa abata dusa. Muna da iri da dama, arewa akwai arziki na noma. Idi kwara ina nan na ɗamarar kare arewa. Muna kishin arewa, kun ga muna kaunar arewa. Gidana gyara gidan yafe, a ba mu kuɗi ai mana barazana.